Ayoki dace an yi auren kauna yau bikin na soyayya ne. ba shakka Dauda ne an banki Sadiya ayoki dace amarya. This is Jordan producer. ni a farkon zance rabbana nake sanyawa, rabbana mai kyauta kai kaban ina godewa. An yi auren kauna tambura nake dokawa, me fasahan waka ga amarya ga ango nan la shakka. An yi auren kauna yau bikin na soyayya ne. Dauda ne an banki Sadiya ayoki dace amarya. Mun ga babban rana yau bikin na soyayya ne, sha kira sha zance Dauda bisa ango ne. Sadiya kin dace tun da na ki ai soja ne, ga wuta ga yaki soja maganin yan baki kyau soja. An yi auren kauna yau bikin na soyayya ne. Dauda ne an banki Sadiya ayoki dace amarya. Me fasahan waka da tambarin ku nake takawa, ina amarya ango kuma ku tashi ku yo takawa. Abokanai har dangi kowa farin ciki yayi nunawa, ga Sadiya ga Dauda divisi furtai ne angon ki soyayya. An yi auren kauna yau bikin na soyayya ne. Dauda ne an banki Sadiya ayoki dace amarya. Shawara zan baki amarya kin zama mai daki ne, kin zama dauko riga sannan kin zama dauko wanne, komai yace a kunne ki bashi kin ji kawai riba ne. Ai Sadiya na san ki kina da tarbiyya hakunne na shaida. An yi auren kauna yau bikin na soyayya ne. Dauda ne an banki Sadiya ayoki dace amarya. Dauda aure bauta rike shi ka ji kawai riba ne, kuna yabon halinka domin gwamnati kaɗan kirki ne, kana da halin girma da tarbiyya kai shaidar ka, cikin gari da makwabta kowa yana yabon halinka Dauda. An yi auren kauna yau Allah Allah. bikin na soyayya ne. Dauda ne an banki Sadiya ayoki dace amarya. An yi auren kauna, an yi auren kauna, an yi auren kauna, na ga babu mai kushewa. Sadiya ga Dauda yau bikin na soyayya ce, fasahan waka tamburan ku ban kasa bana doka. An yi auren kauna yau bikin na soyayya ne. Dauda ne an banki Sadiya ayoki dace amarya. Baba diske baba, baba diske baba, na ga yayan ango ne, ni tamburan ka nake baba, ibi ina gaida ka, ibi ina gaida ka, a gaida yayin ango tamburan ku dai dokawa la shakka. An yi auren kauna yau bikin na soyayya ne. Dauda ne an banki Sadiya ayoki dace amarya. Abokanayen ango tamburan ku ban kasa ba, a yau ina gaida ka, abu bayis taka taka, na gaida golan wanka, da garkuwan matasa kyau, a gaida golan wanka, garkuwan matasa. An yi auren kauna yau bikin na soyayya ne. Soyayya. Dauda ne an banki Sadiya ayoki dace amarya. Gaisuwa mu da ansir, injiniya mu da ansir, baban Maisha gaishe ka, yau tamburan ka na doka. Gaisuwa na ke walbes, gasar mai halin girma, angon Jamila gaishe ka, mai tambura da alfarma. An yi auren kauna yau bikin na soyayya ne. Dauda ne an banki Sadiya ayoki dace amarya. Asensiyo gaishe ka, Asensiyo buradai, da tattama gaishe ka, tattama gaishe ka, Sadiq ina gaishe ka, da kaura ne ja yaki, a gaida sani nake, namu mai abun mamaki. An yi auren kauna yau bikin na soyayya ne. Dauda ne an banki Sadiya ayoki dace A amarya. gaida tela mora, tela na gaishe ka, tawon komanda jimeta, komanda na gaishe ka, oga abi gaishe ka, na gidan ango mai girma, alhaji baba gaishe ka,
na doka ga fasaha mai waka. Inde kuna bidar harka ku taho mu zo mu dan taka aure na so da kauna.